da aka gaya mini wannan abun ya bakanta min rai sosai da ni zo ni samu gawar shi ban ji daɗi ba, raina ya ɓace sosai. Yaron da na rasa shine Audu Taku, to kuma lallai rashin ya girgiza ni yadda ta kamata, don na je gona ina dawowa aka gaya min rashin, to gaskiya hankali na ya tashi ainun sai dai abin da Allah ya aiko ma musulmi dole ya tara hannu biyu ya karba da haƙuri. Wannan abun da ya faru gaskiya na ji bakin shi ba kaɗan ba. A cikin rami ne sun je suna neman abin da za su ci, sunan shi Sale, to suna aiki dai a rami dai Allah ya kama su wannan sosai, iskan gas ya buge su a bakin rami. Akwai yaro na guda ɗaya, akwai Sale, akwai Murtala, so Allah ya ɗauki kwanansu a wurin. Bakin shi har ga Allah ina jin shi ba kaɗan ba, su ne mu gidan. Ya Sale yana da mata 3, Murtala yana da mata 1, Allah ya ɗauki kwanansu.